ko su mutane su bayyana su buɗe wuta, saboda mene dukiya suka zo ɗiba. Tsakanin Zamfara zinare ke kwance, suna son su share ariyan da zinare yake ne ya zama ba mutum ko kaɗan, su fi jirgin sama su sansanin soja su rika kwasan zinare. Nan tsakanin Zaria da birnin Gwari zinare ne ke kwance da duwatsu masu daraja, so suke su share mutanen wurin, su kafa filin jirgin sama su kwasa. Tsakanin Sokoto har zuwa Borno daga uranium sai zinare sai platinum shi suka zo ɗiba. To ku zo mana a ciniki, ko da ma ku ba mu kaza mu ba ku raƙumi, amma ku ban mu da ranmu kuma ku kyale mana addininmu. Amma menene na cewa za ku shigo ne da yin mu mutane wayayu baba rodo? Ina ko kuke da wayon? Yaushe aka yi ba Amerika, yaushe aka yi ba Ture ma tukunna? Wani wayo yake da shi? Mana ɗauko tarihin Bature ka karanta mana. Badaje maye ɗan bori, yaushe ya waye hadda zai mana wayo? Rashin kunyan banza kawai. Ku zo a yi ciniki, kuna da bindiga mun sani, kun iya kisan kai, amma a kyale mana addininmu. To yanzu abin da ya kawo su kenan, kuma yanzu masifan yana rutsawa nan da nan tsakanin yan kun sa a Gwaza har ma sun rutsa da garin Gwaza, sun ce ba su shiga ba saboda suna jin tsoron yan shi'a, don akwai wani dan uwa da suka kama suka cire masa kai, suka filla kansa sosai, amma sai suka ji kalman shahada. Ka duba ga kai yana la ilaha illallah muhammadu rasulullah ga gangan jiki da, to sai suka ce suna jin tsoron garin saboda yan shi'a. To wannan abin da muke fuskanta kenan, kuma na san sun riga sun ambata tuntuni abin da suke jin tsoro kawai ita ce wannan harka da, don sun san ice kawai za ta taka musu burki. Amma muna ma kira ga su wa'annan mutanen, mun ji an kira ka baka ci zaɓe ba, an ce kai ke da mukami, mun ji baka cancanta ba, mun ji kai gaula ne ko gabo ne ko sakarai ne ko shashasha ne ko wofi ne, to mun ji kai ne. Yanzu ko a haka nan ka yarda yanzu a baka kuɗi a kashe mutanenka? Kai baka da tunani? Shikenan an baka mukami, an baka kuɗi, shikenan kashe mutanenka? Mun ji wa'anda suke shirin ya isa ga al'umma, kun ba kyale ka za ka yi zuwa in sun gama da kai, in ka zama fanko kashe ka za su, haka suke yi. Saddam inda suka kashe kayansu ne, Gaddafin da suka kashe kayansu ne, tun su suka yi su, suka kama suka kawar da su. Kai ma in sun gama da kai za su yanka ka ne, an gama. To na san wannan munasaban yin shuhada za mu muna magana da yawan gaske, ganin cewa wannan abin da ya kunno kai a ƙasar nan lalle fa ya shafe mu, kuma lalle kan fuskantar wannan da duk iyan abin da muke iyawa aiki ne ga addinin musulunci, kuma wanda duk suka kashe a cikin sunansa shahidi. Ban ce maku tun da su suna daukan bindiga ne ma za mu dauki bindiga bane, amma muna da makamai irin namu, to su za mu dauka insha Allah. Allah ta'ala muna roƙon ka nuna mana yau mu shahada na baɗi cikin ƙoshin lafiya da yawan arziki. Allah mun sun ki kare mu da kariyanka, ka taimake mu da taimakonka, ka dora mu birbishin makiya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.